Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya zargi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da jagorantar kashe Falasɗinawa a Gaza da haɗin gwiwa da ainihin Benjamin Netanyahu. Amma tare da haka ya dawo yake tuhumar 'yan arewacin Najeriya da kashe Kiristoci. Malam ya yi tsokaci game da abin da ya faru a gabas ta tsakiya, kamar da ya dawo ya tsokaci game da abin da yake faruwa a Afirka, musamman ƙasar mu Najeriya, inda ta'adda suke kashe mutane, suke cin karansu babu baka, da yadda suke wa mata fyaɗe, suke kwasan mutane su kai jeji. Duk wannan wulakancin da ake a arewacin Najeriya ake, amma kuma ga abin da Amurka ta faɗa. Me ce manufar Amurka? Shin wannan batu ne da ya kamata 'yan arewa su ɗauke shi da sauƙi ko su mayar da shi comedy da sauran batutuwa wanda malam ya tsokaci a kai game da yadda aka yi amfani da demokuraɗiyya wajen bautar da al'ummar musulmai a ƙasashen duniya, musamman mu 'yan Afirka. Wani bace mai tsada, bayanai ne da aka rubuta da da zinare waɗanda suka shafi badakalar da ake a Najeriya kan tsaro, da badakalar da ake a Najeriya kan tattalin arziki, da irin makircin da turawan yamma suke wa ƙasashenmu, suke haɗa su yaƙi don su rika siyan makamai, don su rika cin bashi bayan su rikita musu ƙasa daga wajensu. Bari in haɗa ku da malam domin ku ji komai daga bakinsa, waka a bakin mai ita tafi daɗi. Donald Trump al-mujrim, wanda ya fi kowa kashe mutane da haɗin gwiwar Netanyahu. Kowa ya san duk duniya ba inda ake kashe ɗan adam kamar Falastinu. Kuma wanda yake wannan kisa shugaban ƙasar Amerika ne da haɗin gwiwar Netanyahu, la'anatullahi alaihima. Waɗannan matsiyata sun fi kowa kashe al'umma, amma kuma sai ga ƙarya ta fito, an ɗauki wani fasto ɗan kwangila cewa a Najeriya ana wa Kirista kisan gilla. Wannan magana ƙarya ce. Duk da ba ni da shekaru da yawa, amma ɗan abin da ya faru zan iya tunawa tun daga yaƙin zangon Katab, wanda aka yi wa al'umman mu ta'addanci. Wannan ina da ɗan wayo, kuma na san an yi wayanda aka kakkashe wa ɗan uwa, aka yi musu kaca-kaca garin zangon Katab. Kalmar zango ma kalma ce ta Hausa. Aka kashe al'umman mu, ai bidiyon suna nan. Aka zo aka samu masu laifi da laifi, daga baya aka sake su ba hukunci. Wannan ya janyo wasu ma suka ci gaba da yin haka. Wai yau mu kuma ake cewa mun yi kisan gilla, wannan babu adalci. Da haka muna kira ga duk wanda ya san yana da wani harshe zai buga turanci, ya fito ya buga turancin nan ya kare musulunci da 'yan uwansa musulmi. Wanda ya san yana da mulki ya fito ya kare al'umma. Allah ya saka wa sanata Barau da alkhairi. A matsayinsa na mataimakin shugaban majalisa yana cewa baya tsoron Trump. Haka aka san musulmi. Musulmi ba ya da tsoro, kuma ba dalilin jin tsoro, musamman akan gaskiyarka. Wannan muna kira cewa wannan magana a janye ta, kuma a fito a ƙaryata ta. Ba inda ake wa wanda ba musulmi ba kisan gilla. Abu na ƙarshe, muna da damuwa mu da muke nesa da jihar Katsina. Kafin faɗi wannan magana, zan so kowa da yake zaune a nan, don na taɓa yin makamanciyar wannan magana. Wani ya rubuta cewa kai da ba ɗan Katsina ba, ina ruwanka da al'amarin Katsina. To masu irin wannan tunani ina so ku san ni musulmi ne, kuma jihar Katsina jiha ce ta musulmi, don haka jiha ta ce. Yana da kyau masu irin wannan tunani su san haka. Ba wannan ba ma, masu irin wannan tunani, ni ma ba ku isa ku kore ni ba daga jihar Katsina. Da ubana da uwata duka 'yan jihar Katsina ne. Ina fatan za ka saurara. Ana ƙoƙarin ceto al'umma, kuna wani aiki, wasu maganganu wanda ba su ne suka dace. Yau ta kai a wannan jiha ana yawo da Bukari da Muslim, yara suna wasa da shi, da sunan wa zai sai Bukari, wa zai sai Muslim, sai a kalkace da dariya. Idan fa aka rusa Bukari da Muslim, an fa rushe musuluncin. Kiran da aka yi wa gwamnan Katsina cewa a haɗa zama ta tattaunawa da masu zagin sunnar annabi, wannan kira muna so gwamna ya yi. Mu masoya manzon Allah ne, masu kishin manzon Allah ne, kuma muna son manzon Allah ne ta hanyar aiki da abin da ya karantar. Don haka mun yadda da Alƙur'ani, mun yadda da sunna. Idan aka samu wani yana zagin hadisai, yana cin mutuncin maganganun annabi, yana isgili da su, abin ba zai mana daɗi ba. Da wannan muke kira ga gwamna kai tsaye, lallai wannan mutum a fito da shi, a zauna da shi, a tattauna da shi. Muna da tambayoyi da yawa da za mu yi masa, wanda baya iya amsa su cikin Alƙur'ani, sai ya koma hadisan dole.
ko dai dan bazata ne aka ɗaukon gilarsa don rusa musulunci. Wannan muna so a yi abin ɗan tatsi ne tarihinsu a Najeriya ba mai kyau ba ne. Waɗannan yaran Marwa mai tatsina ne wanda ya tsallako daga Kamaru ya zo Najeriya ta da fitina. Duk wanda yake ƙasar nan mai shekara 40 abin da ya sama ya san haka nan. So da haka ko da ya yi lambo ka babba zai yi ba, jira yake ƙarfi. Amma dai sunna guda ɗaya ce kuma wannan ne halin. Wannan kira ne zuwa ga mai girma gwamna, ka yi amfani da damar da Allah ya baka ka ba sunnar manzon Allah kariya. Idan mutum bai taimaki addini ba lokacin da addinin ke neman taimakonsa, za a kai lokacin da yana gani mulkin sai dai a yi. Don haka duk wanda Allah ya ba dama ya kare sunna annabi. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna neman gafararsa, muna roƙo Allah tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi baka taɓa samun mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ƴan uwa masu daraja, abinda huɗubanmu take magana a kai yau kan wani al'amari mai girma, akan mafi girman laifi da aka fara yi wa Allah a bayan ƙasa, wanda shine laifin kisan kai, wanda kisan kai yana haifar da fushin Ubangiji, ya sa Allah ya la'anci bawa, Allah ya nisata shi daga rahama. Shaiɗan yana jin daɗi ya ga an yi kisan kai, shaiɗan yana so ya ga an yi hatsaniya, an kashe mutane, gagawa zube, shaiɗan yana jin daɗi. Farkon aikin da aka fara yi a bayan ƙasa wanda aka zubar da jini shine kisa da aka yi na 'ya'yan annabi Adamu guda biyu, ɗaya kashe ɗaya. Idan ka karanta wannan kisa cikin suratul Ma'ida, watulu alaihim naba bani Adam, ka karanta musu labarin 'ya'yan annabi Adam waɗannan guda biyu, wanda saɓani ya shiga tsakani har ɗaya ya ce wa ɗaya la'aqtulannak, lallai zan kashe ka. Ɗayan mai haƙuri mai biyayya ga Allah ya ce idan ka sa hannunka za ka kashe ni, ba don ba ni da ƙarfi ba, ni ba zan sa hannu in kashe ka ba. Dalili kuwa inni akhafu Allah rabbal alamin, domin ni ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Da wannan za ka gane duk wanda ya iya kashe mutum to ba ya tsoron Allah. Ba tsoron Allah ga mai kashe mutane, kuma ko ta wace irin hanya yake kisa ba ya jin tsoron Allah. Kuma bai dace ba a taimaki waɗanda suke da hannu a kisa ta kowace irin hanya. Allah ka tsare mu daga jinin mutane. Wanda wannan bawa na Allah sai da ya zartar da wannan mummunan nufi, ya kashe ɗan uwansa, ya rasa yadda zai yi da gawarsa. Allah ya turo hankaka ya nuna masa yadda zai binne ɗan uwansa, wanda Allah ta'ala ya ce fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari yana mai nadama. Wannan nadama da yayi mai girma bayan fa ya riga ya yi asara mafi girma. Mecece asara mafi girma da yayi? Ya yi asarar lahirarsa, domin kashe waninka yana haifan ma ka ainihin rasa lahirarka. Muna roƙon Allah azza wa jalla ya tsare mu da kashe wani mutum, kai ko da dabba ce Allah ka sa kan mu kashe komi. Kuma wallahi mu san wannan, duk wanda ya je lahira da jinin wani a wuyansa ya kashe shi, ko ya taimaka an kashe shi, ko kuma an ba shi amanan mutane a nan duniya ya gaza kare shi, ya zo ya zauna gaban talabishin yana ƙarya, wannan hira ce kake yi. Duk wanda kare al'umma ya hau wuyansa ya zauna gidan rediyo ko gidan talabishin yana ta bayanai, yana ta surutai, wannan maganganu ne na ya gamsar da mu kuma gamsar da mu aikin banza ne. Ba ka iya gamsar da Ubangiji, ya baka amanan bayinsa ka bari a kashe su, ba ka iya gamsar da Ubangiji da wannan. Ko dai ka yi abin da ya dace, ko kuma ka bar mukamin da kake rike da shi don ka zauna lafiya a lahira, domin lahirarka ta fi maka duniya. Umar ɗan Khattabi yana cewa ko tuntuɓe ne wata dabba ta yi a Madina, ranar lahira sai Allah ya tambayi Umar, tuntuɓe, amma a yau fa mutuwa ma bata zama abin tsoro ba,
amma saba da jana'izan mutum 50 30 20 liman yana ne yana jira a kashe sallah, mamu suna nan suna jira a buge su yi sallah. Kai ka ce ba ɗan adam ake kashewa ba, jini ba wasa ba ne, rai ba wasa ba ne, ba a mai da kisa komi ba. Ce ai sun fito a gari kaza har ma an kashe mutum kaza, ce to Allah ya ji kansu, shi kenan Allah ya ji kansu. A bayan Allah ya ji kansu ya kamata akwai wata magana, amma ina wanda yake mai mulki ranar lahira wallahi zai gane cewa ya ɗora kansa musibar da tafi ƙarfinsa akan rayukan mutane. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala yake cewa akan wannan ne muka rubutawa bani Isra'ila duk wanda ya kashe rai ba da rai ba ko ya shigo da barna a bayan ƙasa kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Manzanmu annabi Muhammad ya ce la tuqtalu nafsun zulman, babu wani rai da za a kashe da zalunci nan Najeriya ko a Falastinu kai ko ina a duniya in dai an kashe rai da zalunci. Ɗan annabi Adam na farko ɗin nan yana da kaso iya yawan zunubin wanda ya kisan kan za a ɗauka a bashi. Kullum akawun ɗin shi yana cika da zunubi. Allah ya tsare mu da irin wannan mummunar kaddara. Babu yadda za a yi ƙasar da ake kashe mayin Allah, ana kashe mutane, ana zubar da jini ko'ina, ana cin zarafin ɗan adam, mata ba su tsira ba, yara ba su tsira ba, kisan kai dare da rana. Allah ya bar ku zauna lafiya. A'a, Allah yana kishin bayinsa, kuma bayin nan nashi kuka bari ana wulaƙantawa. Yanzu muna da mutane da dama a lokacin Boko Haram fa sai da aka tara yaro da aka kashe iyayensa da ba a san daga ina ma yaron ya fito ba, sama da yaro 10,000. Shi wannan ba a san asalinsa ba, ɗan wane ne, ga sunan dai an tara. Babu wani yanki a Najeriya da za a yi wa haka ya haƙura sai arewa. Babu yankin da za a yi wa haka ya haƙura, ba ma zai faru ba, ba ma za su yadda ba. Amma da yake yankin arewa muna haihuwa, ko da an zubar da wani gefe ba komi, haka dai muke gani. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu sani laifin nan shine dai kisa, laifin kisa wanda shine fetur na darkake gari. Idan kana neman diga wanda take rushe al'umma to kisa ne. Idan kana neman matattara hayaniya kisa ne. Idan kana neman rugujewa ta farko shine a samu kisa cikin mutane. Kai kuma alama ce ma daga cikin alamomin tashin alkiyama, a yi ta kashe-kashe ba kan gado kamar yadda muke gani. Ka duba Sudan, ka duba ka gani Sudan, ka duba ka gani a Libya. Babu abin da makiya Allah suke yi sai su zauna su cinno fitina, saboda sun san mun ajiye alƙur'ani gefe. Alal haƙiƙa abin da ya rage mana wajen alƙur'ani ko dai musabaka ko kuma dai wani abu na neman duniya, amma aiki da alƙur'ani mun aje shi a gefe guda, yana gefe. Don haka sai su yi amfani da wata dama sai su shigo mana da fitina, rigima iri-iri. Idan aka cinna wa ƙasa yaƙi suka ce wa sawa'un an hakati daulatul hazahizar dakhiliya am aslamat hurubul ahliyati ila aduwwin khariji fa innaha fi kiltal halatayn ta'uddu qad kharubat nihaiyan kullal kharab. Suka ce idan mun cinna wa ƙasa yaƙin cikin gidan ya gama da ƙasar, ya gama darkake ta, sun yi zanga-zanga, an ƙona Central Bank, an ƙona wuri kaza, an ƙona ko'ina. Idan sun gama da ƙasar gaba ɗaya, dama haka muke so. In ma akwai abin da ya rage a ƙasar, sai mu aiko da sojojinmu wai Majalisar Ɗinkin Duniya, sai su shiga wanda ya suma bai yi da mutuwa ba a yi da kwaɗe shi. Suka ce wa sai ya muddu ila daulati iwadan, dole ƙasa ta zo neman bashi wurinmu. Bankin da suka kafa kenan fa na duniya. Domin a lokacin da aka yaƙe-yaƙe a ƙasa, aka ƙona bankuna, aka ƙona ko'ina, ko an ce ma ga ƙasar ka mulke ta, yanzu kana neman kuɗin da za ka gina ƙasar da shi, dole ka je wurin su neman mai neman bashi. To daga nan kuma su kafa maka dokoki,
su ce to in mun baka bashi za a yi auren jinsi ka yadda to sa hannu, in mun baka bashi za a yi kaza ka yadda duk abin da ka haƙo na man fetur za ka haƙo ganga miliyan 3 za ka rubuta an haƙo miliyan 1, sauran namu ne su ba sa takarda suna sama ce rubuta ka yadda da kaza rubuta kuma ya sa hannu. Nan kasarsa ana yunwa waɗancan jajayen suna ƙara ja, ku ba ku sanya akai ba, ashe an daɗe da sa hannu. Da Allah ya gyara zuciyarmu. Abin ba kaɗan bane, kisan kai da kake gani mummuna abu ne, don haka halatta kashe mutane da yin sakaci da jinanansu da rayukansu da shiga cikin mutuncinsu, a ce mace a nuno ta a bidiyo maza suna yi mata layi su ga 'yan iskan gari, kowane yana lalata da ita kuma ana ɗauka a bidiyo kuma ana yaɗawa, macen nan kuma musulma ce, ga mu da yawa a masallacin juma'a. Idan da gobe za mu ce za mu shiga daji a yi ta ƙara ce a'a Allah bai ce haka ba, akwai hukuma. To bata ga waɗancan ma masu cin mutunci, bata gan su ba, ta gani ƙiri-ƙiri a sa ido ana cin mutuncin mata. Wannan yana faruwa ne sakamakon jahilci da rashin sanin makoman haka a wurin Allah. Allah ta'ala fa cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon sa jahannama ne, anan zai dawwama. Allah ya fushi da shi, Allah ya tsine masa, sannan Allah ya masa tattalin azaba mai girma. Kada ka yadda a je lahira ka kashe wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane zunubi Allah yana iya gafarta shi, amma banda wanda ya mutu yana shirka da Allah ko mumini ya kashe mumini. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'minan, wanda ya kashe mumini faktabata bi qatlihi, ya ji daɗi ya kashe shi kuma yana jin daɗi. Wai ka kashe mutum kuma a nuno kana shan jini, wannan wace irin masifa ce? Yaushe ne al'umman mu ta zama haka? Yaushe? Ya kashe kuma yana jin daɗi, wani ma ya fito yana alfahari. Duk wanda ya haka Allah baya karɓan wani uzuri na shi ranar tashin alkiyama. Don haka annabi ya ce ku ji tsoron abubuwa guda 7 masu halakarwa. Daga ciki annabi ya ambaci wannan kisan kai ba tare da ainihin rai ba. Babu ko shakka musulunci ya sanya kiyaye rayuka da kiyaye mutunci. Kiyaye mutunci, wani ango aka samu mai mutunci bawan Allah, waɗannan 'yan bindiga azzalumai suka shiga mai gida, ya yi aure, ran da ya tare ko kwana 2 bayan tarewa sai ga waɗannan katta. Aka nemi ya fita a yi lalata da matashi, ya ce a'a sai dai idan baya numfashi. Kaji namijin duniya. Ai mutuwa tana kan kowa, kamar wani ya je ya jira ka ne ka iso, duk magana ɗaya shi. Aka yi juyin duniya, bawan Allah ne ya ƙi miƙa wuya sai da aka kashe shi, bayan an kashe shi aka yi abin da ake so a yi. Wannan su ake kira rijalu, ba zukuru ba. Rijalu, don akwai zukuru ba abin da ke gaban mu hijima'i, akwai kuma rijalu minal mu'minina, Allah sai ce rijalu, wannan shine namiji. Amma a ce zo ka cire mata kaya, ce to ranka ya dade. Wani kazani wulakantacce ce cire mata kaya, ce to ranka ya dade, bari in cire da sauri. Wani ma a ce goyo diyarka ka kawo mana, ce to gobe da sassafe zan kawo ta. Kai zahabar rijal, maza sun shuɗe, yanzu kan sai zukuru. Allah ya gyara zuciyarmu. Musulunci ya sanya tsare mutunci da tsare hankula. Wai cewa kai ana yaƙi da shan ƙwaya, a'a, ana dai da rama, amma ƙwaya kan ai ana sha. Kuma ko binciken ƙwayar da aka ce ana binciken ƙwaya, ai ana binciken wanda bai isa bane, amma ko motocin da ba binciken su. Kuma kullum ƙwaya tana shiga jirgi, tana shiga mota, kuma ƙwaya tana yawo. To kaji, to da muka samu ci gaba ma a arewa gaba ɗaya, jiha arewa ce ta na ɗaya shan ƙwaya a Najeriya. Kai ka san na yaran ai something is wrong. Haba arewa, a cire jiha arewa, kai ka san wannan ƙwayar an kawo ta ne da manufa. A ce jiha matan aure ƙwaya, 'yan mata ƙwaya, samari ƙwaya. Wani faɗan ƙwayan tsab za ka gan shi ya sha wanki ya sha guga, sai in ya buɗe baki ya magana ka ce kai
anya kuwa ɗan ƙwaya ne. Ƙwaya dole a kiyaye hankulan bayan Allah, tun musulunci ya zo da wannan, a kiyaye nasaba, a daina haihuwar ɗaya ba aure. Musulunci ya sanya wannan a'alal aulawiyat, yana kuma daga cikin manufofin shari'a ma, domin rai na Allah ne ba na halitta ba ne, baya halatta a sarayar da rai ta kowace irin hanya. Allah ta'ala ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku ba, Allah yana tausaya muku. Yan uwa, idan alkiyama ta tsaya, wanda aka kashe zai zo rike da wanda ya kashe shi, jini na kwarara daga jijiyan wuyansa, ya ce ya Allah tambayi wannan, wai a duniya mai ne masa ya kashe ni. Kaga dai wannan rana ai akwai matsala. Akwai musulunci ya hana ka taimaka a yi kisa ko da magana ko ishara ko a yi kisan ka yi shiru, shine awus sukutu alaihi, a yi kisan a yi shiru. To kaji duk rigimar da muke yi, a yi sulhu, kada a yi sulhu, inda asali an yi abin da ya dace, maganar sulhu ma ba ta tasowa. Da an yi abin da ya dace, amma in aka kasa yin abin da ya kamata, to dama idan wani abu ya ƙi samuwa dole a yi wani abu mana, ko ba haka ba? Inda an yi abin da ya dace tun asali, ai an yi mulki a ƙasar nan na soja, kuma irin waɗannan matsalolin ba a gansu ba, bare wani ya zo ce a yi kaza ko kan a yi kaza, ai daga baya aka san su, daga baya ne. Don haka yawa abin da ya yaɗu na rashawa da abin da ake cewa corruption, barna na siyasa da jagoranci, da kuma hannun waje suna taka rawa sosai wajen lalata ƙasar nan. Babu ko shakka siyasar Najeriya ba mai kyau ba ce, ba mu kadai muke siyasa ba, amma dai mu a Najeriya siyasa ba ta mana rana ba. Ba ta da ba daɗi, a to amma gaskiya ce. Daga ran da aka fara siyasa kawai 1999 zuwa yau, idan akwai wanda zai iya kawo alƙaluman mutanen da aka kashe, na ƙalubalance shi ya kawo alƙaluma. Mutum nawa aka kashe daga ran da aka fara siyasa 1999 zuwa yau? Mutum nawa aka kashe? Gida nawa aka ƙona? Mutum nawa aka ci fuska, aka ci mutunci? Duk abin da zai janyo ai ta kashe mana al'umma bai da amfani gare mu, babu son shi ma. Dama dai kayan tsiya ce, kamar yadda suka faɗa cikin Jewish conspiracy, suka ce the political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Su ma sun faɗa inna siyasata la tattafiqu ma al-akhlaqi fi shay'in. Da siyasa da halin kwarai suka ce ba su haɗuwa, in ji masu kayan fa, ba in ji ni ba, ba ni na karzoban ba, rataya aka bani. Siyasa da halin kwarai ba su haɗuwa, bi ma'ana a faɗarsu ba ka zama ɗan siyasa ka zama mutumin kirki, ba wani na faɗa ba, ku rika gane wannan karatun. Suka ce wal hakimul muqayyad bil akhlaqi, duk shugaban da yake da halin kwarai laysa bi siyasiyin bari, ba ƙwararren ɗan siyasa bane. In dai kai gaskiya kake so to ka fita a cikin tsarin, don ba za a yi ba. Laysa bi siyasiyin bari wa huwa lidhalika ghayru zasikin ala arshi. Har ma suka ce la budda li talibil hukumi, dole ne ga duk mai neman mukami, min al-iltija ila al-makari war riya, dole sai yayi hali biyu, ya iya kulla wa dan uwansa makirci, ya kuma iya riya. To kaji idan ya samu ya dan gina wani shago daya a unguwa, ya aiko a dau hotonsa ta sama, a dauka ta ƙasa, a dauka ta gaba, a dauka ta baya, idan kun lura na gina muku shago, kun gani, ya iya riya da ƙarya, amma aiki na tsoron Allah babu a cikin siyasa. A faɗarsu ba faɗa ta ba, kai ni ma na faɗa haka ɗin, amma ka suka faɗa, suka ce minal iltija'i ilal makari war riya'i. Yana nan a littafin, kuma muna littafan. Fa inna shama'il al-insaniyatil azima, halin mutum na ƙwarai da aka san shi da shi, wanda dama haka Allah ya halicci mutum, min al-ikhlas wal amana, nayi don Allah da tsoron Allah, tasiru radha'il fi siyasa, kaskanci ne a siyasa ka zama mai tsoron Allah. An fi so ka zama wani irin Maradona, ka buga ka kifar da waɗannan can, ka kifar da waɗancan, sai ka ji ana maka jinjina.
wannan wace irin masifa ce, wannan wani irin bala'i ne, kuma yaushe zai kare? Domin dai idan kana zaton 'yan siyasa za su kare rayuka, kana yaudarar kanka, ba ruwansu. A wajen karatu na taɓa yin wata magana, wani ya kira ni, ko abin nan cikin jami'an tsaro ne, wallahu a'lam, wai wannan abin da kake gaya wa mutane ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba. na ce a'a, ai da ɗan bai da ido aslan, bare ba ma da idon aka haifai ba. Yawwa, duka ƙananan hukumomi da suke fama da matsalar tsaro an kasa ɗaukan mataki, gaba ɗaya su ɗebo 'ya'yansu da matansu su dawo gidan gwamnati su zauna, don nan kaɗai ke da tsaro. Ana ganewa? Gidan gwamnati gidan wane ne? Gidan al'umma ne. Gidan gwamnati gidan wane ne? Gidansu ne su al'umma. Tun da can ba tsaro, ga inda yake da tsaro su dawo nan su zauna. Duk inda local government 3 zuwa 4 suka cika ma gida, ina ga za ka yi abin da ya kamata. To ina za su? Firamare nawa ne suka yi gudun hijira suka je firamare, aka bi su firamarin aka kashe? Nawa aka yi? Rai bai zama yana da daraja ba? Ashe rai ba ya da daraja, ka tsara naka, ka tsara na 'ya'yanka. Kuma abin nan ci gaba yake yi. Wallahi kullum ina tambaya, wai me yasa 'yan kudu suke zaune lafiya, mu arewa mu zaune lafiya? Laifin me muka yi? Kuma mu ke ba da ƙuri'a. Ɗazu ina jin malam cikin nasiha sai yana ambaton wannan. Abin da zai ɓata maka rai, mu muka ba da 62% na abin da aka ci zaɓe daga arewa ne, amma ba mu zaune lafiya. Mu ba mu ce a yi mana komi ba, a bar titi, a bar komi, mu ma samu mu zauna lafiya. Wannan kadai ma mun samu, alhamdulillah. Idan aka waye gari ana zaune lafiya, za a yi noma, za a yi kiwo, amma in ba zaman lafiya fa me zai yi? Rigima, hayaniya, bala'i ce. Lokacin da aka yi hatsaniyar 2000 wannan a Kaduna, da hankali ya tashi, labarai ba daɗi, a zo muku da gawawwaki daga wurare, al'amura sun lalace, hukumomi sun sa ido, an kwana 2 zuwa 3 ana kashe mutane, babu ɗan sanda ko ɗaya bisa titi. Saboda tashin hankali tun daga ranar Litinin wuraren azahar, wannan hatsaniyar ta kaure, har sai da na kai ranar Laraba da magariba ban ci abinci ba, sai da na ji baki na yana ɗaci, na tuno ashe ban ci abinci ba. Idan bala'i ya kai bala'i, kana tuna tuwo ne? Wa ga ma na tuna tuwo? Ai in ka ji kana jin yunwa, lafiyar talau, ba fitina. Mu nan muna zaune cikin birni, ba mu san halin da 'yan uwanmu na ƙauye suke ciki ba, amma ba sa jin daɗi. Labarin da ka samu akwai irinsa ɗaruruwa baka ji bane na abin da ke wakana. Rayukan al'umma, ita siyasa sharri ce, a yi haƙuri, amma gaskiya kenan. In dai al'umma siyasa suke yi, wai ana kashe mutane, sai a ce to sai an kai takarda an ba da izini, duka nan ana kisan, sannan a ɗau mataki. Wato idan kaga mutane suna murna da siyasa, ba su santa ba ne. Amma dai mu dai a Najeriya ba te mana rana ba, ba te mana rana ba. To lalacewar siyasanmu ya ba da gudunmuwa kwarai, da kuma hannun waje da ya shigo cikinmu yana yin abin da ya ga dama. Yau idan ka ba da cin hanci, za a iya ba ka minista, kai ta tsula tsiya. To kaji, a ɗauko mutumin da bai iya ba a ba shi mukami, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya yi bayani cikin littafin As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i wa Ra'iyya. Mutumin da bai dace ba, kuma ba zai iya ba, amma tun da shi ke da uwa a bakin murhu, kowa za a kashe shi zai yi. Wannan shi ne halin da muka samu kanmu. To ka sani, alƙiyama in ta tsaya ba za ka ji daɗi ba. Nan duniya muna iya kare ka idan ka bamu na kokon safe, amma a gaban Allah ba mai kare ka. Babu. Sakamakon sanya waɗanda ba su dace ba a madafin iko, aflasat khizanatu daula, aka wayi gari asusun ƙasa ya ƙare ba komi, wasu mutane sun yashe shi. Aka samu almuhamun albari'u,
aka samu lauyoyi ƙwararru musta'idduna lid-difa'i an kulli mujrimi, su shirye suke da 'yan babbakun kaya, duk wanda ya yi zalunci suna iya kare shi. Mutum ya tashi da 'yan babbakun kaya da ɗan wani gashi a kai ya ce jama'a ba ku gane ba ne, wanda nake kare wannan bawan Allah ne salihi, tarihi ya nuna haka. Bayan mutumin banza ne fa, ya cuci al'umma, ya zalunce su, amma ga wani ya tsaya yana kare shi da 'yan babbakun kaya. Kai Allah ya yi gaskiya, ya ce ha antum ha'ula'i, Allah ce ku ɗin nan dai ku jadaltum anhum fil hayatid duniya, ku kuka jayayya a duniya, kuka tsaya kuka kare su, yau gani ga ku ga su, faman yujadilullah anhum yawmal qiyamah, wa zai jayayya gaban Allah ya kare su? Akwai? Ka je gaban Allah ka kwaci wani, in ka tsira kenan. Malam Allah ya sa a ta saƙeyan mutane zuwa wuta, sai an yi nisa. Allah ce waqifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun. Kai akwai sauran tambaya. Allah ya ce malakum la tanasarun, me yasa yau ba za ku yi taimakekeniya ba? Kai ne lauya na in na ɓaro ta, kai kuma kai ne kaza, zan saka shugaban alƙalai, kai ne shugaban akwatin zaɓe, kai ne shugaban kaza. Suna taimakekeniya a duniya wurin zalunta al'umma. Allah ya ce yau malakum la tanasaru, yau ya ba za ku taimakekeniya ba? Mala'iku su ba da amsa bal humul yawma mustaslimu, sun miƙa wuya, ba su iyawa. Idan ba rashin rabo ba da alamun halaka, ya za a ce an taru ɗan shekara 92 ana bikin ya zama shugaban ƙasa? Ai sai dai shugaban kabarinsa. Shekara 92 haka aka yi makwabtanmu Kamaru, mu ma abin kusan duk ɗaya ne. A to ba a takarda ba ne ka ji mutum ya girmi ɗaya shi da shekara 10 auren wuri ya yi? Wannan ba abin dariya ba ne. Wallahi duk wanda ya kai shekara 60, in dai Allah ya ba shi lafiyayyen hankali, komawa zai ga Allah yana roƙon Allah gafara, ya haɗu da Allah yana lafiya. Amma mutum shekara 80 yana kulle-kulle laila nahar yadda zai zama shugaba ko gwamna ko wani abu, wannan alama ce ta taɓewa a lahira, alama ce ta rashin rabo. Annabi ya ce al'umma ta shekara 60 ne ko 70, kaɗan ke wuce haka. Ka shekara 60 ko 70, me kake nema a wannan duniya? Me ya rage wanda kake jin daɗinsa? Ba ka jin daɗin bacci sai ka sha 'yan ƙwayoyi. In jirgi za ka sako, kana yi kana kallon step ɗin yana rabuwa biyu, ido ya tafi, naman kaji bai ma daɗi, haƙori ya mutu, cells da suke test a harshenka ya tafi, kwanciyar jima'i ba ka jin daɗinta. Malam abu ɗaya za ka ji daɗi shine istighfari. To amma ina ka ga mutum ko ina a jikinsa hurhura, shekara 55 zuwa 60, wa shine shugaban matasan jam'iyya, saboda duk ba matashi sai shi. Wannan masifa ce, saboda kudin da ake samu yake bukata ba taimakon matasan ba. Allah ya ba mu matasa sun kai kaso 70 a mutanen Najeriya, kuma matasan nan shirye suke, kowa yana da basirar da Allah ya mai zai taimaki ƙasa, amma mun aje su sai faɗan daba. Ko kwanan baya na faɗi wannan, duk jihar da kaga ana faɗan daba ana sare-sare, to dama shugabannin jihar suna so ne a ci gaba da yin haka. Inda sun so suna iya maganin wannan matsalar, domin a faɗan daba da wuya ka ga ɗan ciyaman ko ka ga ɗan minista ko ka ga ɗan gwamna a faɗan daba, sai 'ya'yan wane da wane. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka a takaice, 'yan uwa, lallai abin da yake faruwa ƙasarmu Najeriya, musamman arewa, abin da 'yan ta'adda suke yi, 'yan ta'addan Fulani, duk da cewa ba su kai kaso 10 ba cikin 100, amma fa Fulanin ne. Yawwa, ita gaskiya guda ɗaya ce, amma ba za ka iya cewa Fulani 'yan ta'adda ba ne, wannan ba kuma gaskiya ba ne. Amma masu ta'addancin nan kaso 90 bisa 100 Fulani ne, wannan ita ce gaskiya, ko ba ka so sunanta gaskiya. To abin da suke yi da wasunsu masu taimaka masu, na taɓa yin wannan tambaya har yau ba a ban amsa ba. Wani ba fulatanin daji ne ya waye wanda zai je ƙasar waje ya nemo bindiga? Akwai masu bashi. Su waye? Ba a so a gano su ba ne.
yanzu masallacin nan cike yake da jami'an tsaro su ji na faɗi wani abu su kai gulmata, amma kuma ba su iya gano masu kashe mutane ba. Kai wani irin murɗaɗɗen karatu kai? Da mai laifin da ya tabbata shi, ni na wani ma kake lalibe kake, shi kuma wannan nashi tabbatacce ne, amma ni ka fi nema. Ba shi ne ba? Wannan masifa ce. Akwai garuruwan da ba ka iya zuwa, ba ka iya zuwa. Yanzu akwai garin da kowa za ka ba wallahi a jirgin sama kare zani. Yawwa matso da shi ne ni, mu je haka. Kuma an sani wace irin ƙasa ce wannan? Ɗan adam ba zai shiga gona yanzu wanda yake noma ba cikin wahala yake ba? Noman ma ba wahalan ma ba zai ba? Wahalan ma ba zai yi ba? Bai cancanta wahala ba ya ci abinci. Tana ganin wane da wane ba su cancanta su rayu ba. Wannan makami da ke hannun fulanin daji, wannan makami akwai ta inda ya bullo. Muna da customs da suke ta harbin mutane akan buhun shinkafa, sun harbi mutane da yawa, ana da cases da yawa, an kashe ɗan adam saboda 'yan buhunan shinkafa suna yaƙan yunwa, ana yaƙa su. An yi haka a ƙasar nan. Muna da immigration masu karɓar 100 kobo. Dole fa a tsaya a yi gyara. Abin nan fa sai an sake zama an duba shi. Magana ake ta rayukan ɗan adam, magana ake ta fusata Ubangiji. Allah yana fushi, yana kishin bayansa da ake kashewa. Wannan shine magana da muke yi. Allah yana kishin bayansa. Wani wanda za a kashe a gurinku ba kowa bane, amma a wurin Allah na Allah ne. Don haka taba shi an taɓa fushin Allah. Shi yasa al'amura suka bankare a ƙasar. To fa wannan abin da ake yi a daji na sace-sacen shanu, kai shanun ma sun ƙare, aka koma satar ɗan adam. To kaji ana kashe gwamman mutane, ɗaruruwan mutane, kashewa ake kullum. Kai abin har ya kai zuwa ga wani mataki mafi haɗari. Shi ne matakin a yaƙi ƙwaƙwalwar Bahaushe, a nuna mai cewa ba Fulatani maƙiyinka ne, duk inda ka gan shi ka kwaɗe. Shi yasa a yau a wasu jihohi a Najeriya ba Fulatani bai isa ya fito gari ba, shi mutumin gari bai isa je daji ba. A gaba Fulatani a mota saboda jahilci sai a ce ya fito, ana kallo a gareji a yi taron dangi a kashe shi kawai don ƙabilar ba Fulatani ne shi. Ba ka da tabbas cewa shi ya kashe ɗan uwanka, ba ka da dalili. Don haka ko da akwai dalili, wa ya baka izinin ɗaukan mataki kai? Ba gwamnati? Babu ne? To su ma suna can, duk wanda ya zo wucewa kawai sai a saki wuta fa kawai haka. Ana so a koma rayuwar dabbobi. Dama ajanda ta su Kaltume Alumbe Jitami ajanda ce wanda aka zo da ita kuma ta samu nasara zuwa ga wani mataki, kuma an yi shiru a kai. Har yau ba mu ji inda gwamnati ta kama Kaltume ba mu ji ba. Hasali ma wai ba a santa ba. Ƙarya kuke. Duk wanda zai fito ya magana da sauti an san shi, ba a ga daman kama shi bane. Gwamnati wasa ce?